Meya Faru, ni ma ban sani ba. Meya Faru, Meya Faru. Meya Faru, Meya Faru, Meya Faru. Nabila, lafiya me ya faru da kiki irin wannan kukan kamar ranki zai fita? Meya Faru. Wallahi Amina, tun lokacin da Allah ya kaddara aure na da Sulaiman har kawo yanzu masifu suke ta faman addaba ni ba dare ba rana. Bayan warwarewan wata matsalar ta taba mutunci na da martaban aure na, sai kuma ga wata ta danno kai lokaci guda. Ban fahimci me kike nufi ba. Ki min bayani. Abbas ne ya turo mutane wai su karba masa dan da muka haifa tare da shi. Mutumin da ba aure kuka ba yake ikirarin wai ki bashi da? Neman abin da ya daure maka kenan. Asali ma babu shakuwa da cittuwa ko wani abu a tsakanina da Abbas. Har ya bar garin nan. Amma shi ne yanzu ya bijiro min da wannan abu al'amari na ƙazafi. Wai na bashi ɗinsa. Kuka ya kamata ki ba ƙawata. Addu'a da neman mafita wurin Ubangiji. Ita kaɗai za ki riƙe. Kuka ba zai amfanar da ke komai ba. Addu'a za ki ci gaba da yi domin sama wa zuciyarki nutsuwa da kwanciyar hankali. A duk halin da kika tsinci kanki, Ubangiji yana tare da ke insha Allah. Meya Faru. Sannu da Ke, kallon mara rufe mun baki. Banza shashasha mara mutunci mace amana. Tsakanina da ke ai ba magana sanda zuwa. Ina ka mata bawa. Meya Ki Faru. mutuciya ce kika lallaba na aure ki. Ban sani ba na dauko kaina kara da kiyashi. Zai kashe ni. Wallahi na yi ladama auren ki a matsayin mata. Ashe ni ban sani ba kara da kiyashi na dauko kaina. Dan lallaba ni da kike aure. Dawon burin ki aure ki kina kasani. Haba yayi Sulaiman. Bai kamata haka ta rinka faruwa tsakaninka da kai da mai ɗakin ka ba. Duk abin da ya faru a hankali ake bin sa. Idan ya so idan kika saki ki kuma samun baki tsakanina da wannan abar wallahi sai na miki rashin mutuncin da ba za ki taba manta da ni ba. Saboda haka ina umarki ki maza ki tashi ki bar mun gidana kafin na zo ko same ki anan.
Na gaya miki sai na miki rashin mutunci da ba za ki taɓa tunawa ba. Sannan ki tashi ki bar min gida. Meya Faru, Meya Faru. Kin ga irin abin da nake faɗa miki ko? Amina, lokaci mai tsawo irin halin da nake ciki kenan. Ban san daɗin aure ba Amina. Wahalarsa kawai na sani. Ina fita daga wani ƙangi. Kin ga kuma wacce na ƙara faɗawa. Amma babu komai. Allah Ubangiji ka bani ikon cin wannan jarabawa. Wannan shi ne abin da ya kamata a ce. Kin tsaya akan shi tun farko ƙawata. Insha Allah Allah zai kawo miki mafita. Muddin kika tsaya akan wannan tsarin da kike. Ina mai tabbatar miki cewa wata rana sai kin yi dariya. Allah zai kawo miki mafita da ɗauki. Insha Allah. Allah ya amince. Amina. Na gode da irin waɗannan ƙwarin gwiwa da kike ƙara mu da kuma tunatar da ni Allah da kike yi. Hakika ban taɓa yin wata ƙawatin da muka taso kamar ke ba Amina. Me so na da gaskiya. Allah Ubangiji ya biya miki bukatunki na alkhairi. Amina. Amin ƙawata. Dan Allah ina neman alfarma a gare ki. Kar da ki nisa da ni saboda samun ki a kusa da ni zuciyata tana samun natsuwa. Hakika Amina, ke ce ƙawata. Daga nan ba zan ƙara yin wata ƙawa ba bayan ki. Saboda na yi ƙawa a baya wacce ta jefa ni a cikin masifu kala-kala. Ke ƙawa ce ta amana. Meya Faru. Baba, ina yini? Lafiya ƙalau. Ina gaji. Ba gajiya. Sannu Baba Hauwa. Yawwa sannu. Ya muka ji da abin nan da ya faru? Ban fahimce ki ba wani abu kuma bai wa Allah. Baba Hauwa kenan, wannan zancen na Nabila. Ya kika san wannan magana ko ke ma a dangin nasu kike? A'a, ko ɗaya. To ya kika san wannan magana? Allah sarki, babu aikin sa an ce zancen duniya ba ya bane. Wani zancen ba? Wani zancen kuma duk yanda zaki ba za ki san shi ba. Da sannin Allah yadda gaskiya za ta yi halinta. Ina mamakin jin waɗannan zantuttuka daga bakinki. Kuma ina mamaki yadda kika san ina da halaƙa da wannan magana. Ki daina mamaki Baba. Ke ce biki sani ba, amma ni na san ki. Kawai dai ina so ku daina tashin hankalinku a bisa wannan al'amarin. Ta yaya za a yi wa naka ƙazafi amma a ce abin ba zai dame ka ba? Ai dole abin da zai dame ni. Haka ne Baba, amma da sannu Allah zai bayyana gaskiya insha Allah. Gaskiya tana nan za ta yi halinta da yadda Allah. Ke yarinya, wai dan Allah in tambaye ki, wai ke wace ce? Suna na Fatima baiwa Allah. Meya Faru. Anya ko wannan mutum ce? Daga dukkan halamu ni idanta da na gani, gaskiya idanta ba irin na mutane ba ne. Wannan daga dukkan halamu ba mutum ba ce, tun daga ta nan ta fito daga cikin kuka. Meya Faru. Meya Faru. Meya Faru. Meya Faru. Meya Faru. Nabila, lafiya kuwa? Meya Faru. Hello Nabila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa? Mun bayani me yake faruwa? Ba damuwa gani nan yanzu nan za ki gani insha Allah. Ya haƙuri gani nan. Meya Faru. Meya Faru. Malam. Dan
Allah ya haƙuri juya na fasa zuwa can inda zani. Meya Ba sa zuwa. Faru. Dan Allah juya maza. Meya Faru. Ya haƙuri. Meya Ya rage san lissafin da ya riga ya canja ku. Ba damuwa juya kawai jira na ake ya haƙuri da Allah. Meya Faru. Haka da juya kawai. Meya Faru. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabila me yake faruwa da ke haka? Meya Faru. Me yake faruwa da ke? Ki mun bayani. Wallahi Amina, wani sabon tashin hankali ne karatun karo na a cikin gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi Shi ne raji'un. dalilin da ya sa ni kira ki. Ke kaɗai ce wacce zan iya bayyana wa duk wani sirri na. Domin na san zaki bani shawarar da ta dace. Shi ne dalilin da ya sa ni kira ki. Me yake faruwa da ke Nabila? Ki mun bayani. Meya Faru. Kamar yadda na faɗa miki, wani sabon tashin hankali ne tun karo ni. Gashi ban daɗe da fita wani ba, sannan kuma ga wani ya ƙara zuwa. Meya Faru. Meya Faru. Meya Faru. Zo mu je ina. Magagi ba zai hana mutuwa ba. Meya Faru. Ban fahimci me yake nufi ba Nabila. Takarda kawai kike nuna min. Tabbas, takarda ce Amina. Amma ina so ki saurare ni da idan basira. Zuciyata tana raya mu. Wani saƙo ne aka ajiye mu wanda idan har na ɗauke shi, komai zai iya faruwa. Gaskiya ne abin da kike nufi Nabila. Wannan takardar ba alkhairi bace ba a gare ki. Yanzu abin da nake so da ke, kar ki sake ki buɗe takardar nan domin muddin kika buɗe ta inda kika karanta duk abin da yake ciki. Wallahi abin da aka rubuta ya tabbata. Abin da nake so da ke, ki bar takardar nan ko shekara za ta yi, kar ki sake ki buɗe ta. To wannan gwadaban nake so na kai ki. Kuma na gode da kika fahimce ni. Meya Faru. Ina mai tabbatar miki idan har na ɗauki wannan takardar, Meya Faru. ka san ba alkhairi bace a gare ni. Gaskiya ne ba alkhairi bane a gare ki. Domin muddin inda kika buɗe abin da yake cikin takardar nan, Meya Faru. zai iya hargitsa mana duk wasu tunaninmu. Kullum ba ni da wani fata, illa Allah ya bayyana mana gaskiyar al'amari. Domin ki fita daga cikin wannan
halin zargi da kike ciki. Ni kaina wallahi na shiga tashin hankali sakamakon wannan takarda. Wannan dalilin ya sa na ce ki zo. Domin kuwa ke ce kaɗai ƙawata ta amana wacce na san za ta bani shawara. Domin kuwa ke ce kaɗai ƙawata ta amana wacce idan na shiga wani tashin hankali ko ruɗani take kwantar min da hankali. Na gode ƙawata. Hakika na yi dacen ƙawata gari. Babu damuwa Nabila. Duk abin da na yi miki ban faɗi ba. Na ɗauke ki tamkar 'yar uwata ta jini, kamar yadda ke ma kika ɗauke ni. Allah Ubangiji ya ƙara aminci a tsakaninmu. Amin. Sannu dai. Na gaji. Ba gaji. Lafiya kalau. Kuna nan kalau? Alhamdulillah. Madalla. Madalla. Yawa. Wai ni kuwa ya ake da maganin nan ta Nabila? Ya ake ciki? A to, magana dai ana yi. Ai da ɗazun ma kika zo. Wallahi da kin tar da mijinta anan. Sun daɗe suna tattaunawa ina gefe ina jin su. Za dai kyauta. Ka ce ya zo. Allah isa dai an samu nasara. Kinga ba wani nasara da aka samu. Barin ga miki da kin zo ɗazu wallahi da kin ishe shi. Gaskiya zan ga miki wallahi ba wani abu da aka yi na daɗi. Ba wani nasara a nan wurin. To ai abu bace mai wayi. Mai baki ya gyaru bai gyaru ba. To me ya faru kuma? Ai abin da ya faru ba dan gaya miki wannan magana. Ke ba abin rufe miki wannan magana. Tun Suleiman fa da kunnen shi ya ce yaji tana waya da Abbas. Tana ba shi haƙuri don Allah don Annabi ya yi haƙuri ya mata haƙuri kada ya tona asirin nan da Allah ya rufa musu. To asiri da Allah ya rufa wani asiri? Kina mata aure wani asiri? Zargin fa da ake mata ya fa ce gaskiyar magana wannan ba zargi bane. Magana gaskiya ne. Ya gaskanta wannan magana. To shi Suleiman da kansa yake gaya mana fa cewa ya kama ta tana waya da Abbas. Tana cewa dan Allah dan Annabi ya rufa mata asiri. Wannan asiri da Allah ya rufa musu kai ya buɗe shi. Abu da haka kenan. Kar ki buɗe wannan asirin magana ya ƙare. Amma kada ya tona mata asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da maganar nan ta tabbata akwai ɗansa a wajenta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kin ga addu'a muke. Ba dare ba rana. Har Allah zai gane da mu gaskiya. Me ƙarya ku nuna masa ƙaryarsa. Yawwa kuma ba mu kuka bane zaki ta yi. Kace kina ta kuka. Magana ne na addu'a muke. Ubangiji Allah nuna mana gaskiya ne. Haka ne. Wannan haka yake malam. Yanzu kin gani ai dan haka yanzu uwan ta can gidanta ta ta bincike akan abu. An Allah zai nuna mana. To sai Allah ya samu ji alheri. Allah ya tabbatar da alheri kuma. Shi za mu ce kawai. Allah ya samu ji alheri. Allah ya tabbatar mana da alheri. Amma gaskiya. Allah ya kyauta. Meya Faru. A'a. Suleiman. Abdul. Meya Faru. Ya aka yi na ganka ba kamar yadda na saba ganin ka ba. Abdul, da kuna gani na mucuci, azzalimi, mai azabtar da matarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai min bayani wai me yake faruwa ne? Abdul, wani mummunan abin ya kuma tasowa akan Nabila, wanda ya fi na da,
wanda da kuke ganin ni ne nake cutar da ita nake azabtar da ita. Kaga yi min bayani Suleiman. Abdul, ka san ko me yake faruwa? Sai ka gaya mu. Wasu mutane ne suka zo bayan Allah mata suka zo suka ce wai Nabila wai ta ba su ɗan da suka haifa da suka haifa da wani bawan Allah Abbas. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suleiman, ka tambaye ta? Dama ta taba aure ne ko bata taba yi ba? Wallahi ni ma ban san haka. Ba zan iya cewa komai ba. A iya sani na Nabila bata taba yin aure ba. Amma tun da Nabila ta kwatanta rashin gaskiya ko ma me aka ce akan ta. Wallahi dole in yi. Suleiman, ka tambaye ta kuwa? Bai kamata ka yanke mata hukunci ba tare da ka tabbatar da cewa kana da hujja ba. Kana ganin tambayar Nabila shine mafita? Kana tunanin ko na tambaye ta ba ta kuma min ƙarya irin abin da ta kwatanta a baya ba? Ba za ta yi ma ƙarya ba Suleiman. Ya kamata ka tambaye ta cewa ya aka yi hakan abin ya faru. Amma bai kamata ba ka yanke mata hukunci ba tare da ka tabbatar da cewa gaskiyar lamari ba. Ba komai. In Allah yadda zan jarraba haka. Yanzu ina zaka. Abdul, ban san yadda zan je ba. Ni gani nake duniyar gaba ɗaya ta ture mun gude ta yi mun kankanta. Ba abin da yake damuna a cikin zuciyata sai damuwa, zuciyata uwa ta fashi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Suleiman, kaga kai haƙuri. Kai haƙuri Suleiman. Wannan abin din mai wucewa ne. Kai dai kawai kai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga zo mu tafi. Na fasa zuwa inda zan je, zo mu ci. Please zo mu ci. Wallahi wani mummunan al'amari na ji. Ni da aka gaya mun ina tsaye sai da kafata ta kasa ɗauka ta. Baba Hauwa. Na'am. Bari in tabbatar maki da maganar nan. Kullum sai ka samu rikitattun abubuwa iri in ba ka yi tsayin da ka ba. Saboda haka in tabbatar maki ba ke kaɗai ba ne ake suke samun wannan mugan labarai. Ba ma ke ba, ni kai na kasa bacci. Wai kuna ina ku iyayenta har wannan mummuna al'amari ya faru ba ku sani ba. To ya za a yi haka saboda Allah da Annabi. A ce ga ni ga uwarta yariya tana gaban mu kuma har ya kai zaman haihuwa ta zo ta haihu ta yaye ko kuma ta yi wani ma ashe mu ba mu san abin da aka yi. A zance ne. Makafi ne ku ko menene? Amma wani shigantaka kullalata shigantaka da ake so a kulla. Hakika kwarai da gaske. Har za faɗa mana wannan magana? Addu'a dai Allah dai zai fitar. Ita ce mafita. To sai mu ci gaba da addu'a. Shi ne kadai. Ita ce kawai mafita. Ka ji wannan magana? Ina kuma ita mahaifiyar Rabi'a ta tafi. Wani ai na tura ta. Ta je can gidan Rabi'a. To dan yi ta hira ya kuma ta jawo logan cikinta. Ta gane maganar gaskiya da rashin gaskiya. Dan a san komai. Dan a san komai. Haka ne. Salamu alaikum. Alaikum salam. Masha Allah. Irhada. Sannu ba. Sannu ana magana kike. Sannu. Yawwa sannu. Hajjaji yanzu. Matso ba mata mana. Sannu. Sannu. Ya gida an zo lafiya. Lafiya ƙarfi. Ya labari. Wallahi kana ji ita Labila ba taɓa sanin wannan zance ba. Kai? Wai amma su kuma fa sun kafe akan dole sai ta bada da. Ka ji wannan masifa. Sai fa an taya da addu'a. Meya Faru. To kinga so suke yi ta canza baki. Ta yi baki biyu. In ta yi baki biyu a ce ai ta faɗi kaza ga. Ta canza ta tsaya da wannan kalmar da ta sani kawai nan za ta tsaya da magana. Inda aka buga da ita aka raya ita dai magana nan guda ɗaya shi za ta ci gaba da yi. Shi ke. Mu kuma banda addu'a ba abin da za mu dinga rabkawa. Addu'a za mu ta rabkawa. Har Allah ya bayyana gaskiya ne. To addu'a dai ita ce mafitar wannan Shi ne kawai. Mu ci gaba da addu'a. Ke ma ki addu'a. Ni ma in yi kai ma kai. To, a ce wallahi. Kin ga za ki tafi mu raba addu'o'in nan. Ke ma ki rinka yi. Kuma mu rinka yi. Kina zagayowa ga abin da ke ciki. Har za ki samu cikakken bayani.
Amma ita mai ciki a ce bata san ma ta haihu. Ina gare mu kuma da take a wajen mu. Bare kuma Meya Faru, Meya Faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin masifa ce take bina?